Manir. Sweetheart. Mu ba wa junanmu daraja ga baki ɗaya ni da kai. Duk da dai na san dukkanmu muna kokari akan haka. Ke dai chatin ne ke bata miki rai. Da kuma wayan dare ba. Wallahi na zo gidan yin kunshi ne. Kawai na ga wayannan ƙananan 'yan iskan. Wai mijinki wai ya ɗauko su wai ya kawo su. Dan Allah dan Annabi na roƙe ki kawata ku haɗu da su. Ina kike? Ku haɗu ku mata shegen duka ku mata bugun sakwara. Gaskiya kai sauri kai domin akwai matsala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dakata Allah. Me wannan? Gudu, kayan adona ne. Ina nufin duk ganin da nake miki wannan abin ne a jikinki. Ni fa ban gane me kake nufi ba, me ya faru ne? Kalli yarinyar nan ki kare mata kallo sama da ƙasa. Haka aka kawo ta gidan nan? Babu abin da zai wannan auren kamar an yi shi an gama. Akwai matsala ba? Ban taba jin labarin ma kira. Subhanallah. Taba ganin ta ba irin wannan matar. Munir ne yanzu ya min text ya saki Sajida saki uku mu me da ita gida. Amma dai gidana ne ko? Ina da ikon da zan shiga lungu da saƙo ko ina a cikin gidan nan. Na gaji da irin wa'innan abubuwan da kake min. Idan saki na zaka yi fara ka sake ni in koma gidanmu da irin wannan wulakancin da nake gani a gurin ka. Zuwa ne in ce da ke ki haƙuri akan duk irin abubuwan da suka zo suka faru. Wallahi da na san wannan kalubalen zan zo in fuskanta. Sai ni haƙura da aurenka. Duk wanda ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba wallahi shi ma ba zai yi ba. Shikenan kuma ba a ɗaki na kake ba sai in baka ku kwana? Ai wallahi addu'a zamu sai Allah ya sa ya kori shegiya a gidan nan. In kin isa ki buɗe kofar nan wallahi da mun kare yaki a cikin gidan nan. Amma lafiya ne ka shigo ranka a ɓaci. Sha rufi. Za ki gani kuwa. Tunda ka rantse da Allah sai kin ci mun mutunci. Kin auri mijina. Matan nan saboda tsaban makircinta. Har fa gwada kanta ta ringa yi a bango saboda ta min shari. Me nake gani haka? Me kika yi mata? Ba da kika ce ba kya ji ba? Wallahi dole ne ki girbi abin da kika shuka. Kowace amarya tana fuskantar farin ciki a cikin gidanta. Amma ni tun daga daren farko da barazana na fara Yanzu ya fita ya bar mu ni da ke a cikin gidan. Yanzu zaki ga aikin aljanna. Kwanciyar hankalin wanda ya ajiye mu a cikin gidan nan ne yasa nake bin ki a hankali. Ban taba gani ba a ce a wurin yarinya ke ce zaki zauna kina koya mata girki. kuma ita ta maida ni yanda nake yanzu. Bai kamata a ce da wuri haka ka juya mata baya ba. Manne, kana jin zafi a zuciyanka? Ashe kana jin irin abin da nake ji kenan. Alhamdulillah. In baka san kanka ba nake tare da kai. Babu macen da za ta soka a duniya kamar ni. Ke kuma a gidan hankaka. Macijiya ba kya ramin kanki. Yau zan kawo ƙarshen mu gabaki ɗaya. A yau ne na yadda kishiya ba abokiyar zama ba ce sannan kuma namiji ba ɗan goyo ba ne. Binciken cututtuka da ba da magani abu ne da ke buƙatar ƙwarewa da kuma taka tsantsan. Ƙwararru a cibiyar Al-Ansar Herbal Medicine ƙarƙashin jagorancin shugaban cibiyar Alhassan Idris sun zurfafa bincike domin samar da magungunan da ke yaƙar cututtuka masu bujirewa. Mun tanada muku ingantattun magunguna ga ma'aurata wanda suke fama da matsala ta rashin haihuwa. Ga ma'auratan da suke samun ciki wato juna biyu yake zubewa ta hanyar mummunan mafarki ko faduwar gaba. Matsala ce ta jinni da take haifar da irin wannan matsaloli. Cibiyar Al-Ansar ta tana da muku magani da za ku rabu da wannan matsala. Ga iyayen da ke fama da ƙananan yara masu cutar sikila da yardar Allah za a warke daga cutar ɗungurungun. Fama da matsala ta ciwon shuga wanda hakan yana damun al'umma da dama. Ba a sanin da matsalar har sai an je ga gwaji wanda yana faruwa ga mutane. Akwai masu fama da hepatitis A, B, C. To duk mun tanada muku maganin da za ku yi amfani da shi ku rabu da matsalar da izinin Allah.
Cibiyar Al'ansar Herbal Medicine suna ba da taimako akan matsalar sanyi kowane iri, basir, olsa, matsalar shafa aljanu da sauran cututtuka da suka shafi mata, maza da ƙananan yara. Insha Allah, inda ka samu zuwa wannan cibiya, za ka samu maganin duk wani cuta da yake damun ka a jiki. Cibiyar Al'ansar tana da babban ofis ɗinta da ke kan titin Sharaɗa Jaye, daidai gidan man ɗan Marna. kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta kunsa, komai nisan jifa kasa zai sauka. Hagu da dama, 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 hagu da dama. Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta kunsa, komai nisan jifa kasa zai sauka.
Ka zo ka ɗau motar. Zan ba da mukullin a ajiye ma. Ba zan iya jiran ka ba. Zan tura ma da nambarsa. In ka zo ka kira shi. Motar tana nan na ban ma ita. A gana about. Madam, babu kasan mai yayi tsada. Tsada. Sai da dai ayi maganan man nan wallahi muna shan wahala ba mai ne wallahi shi sa. Ba ruwana da tsadarsa ka tafi drop ka ɗauke ni. Abin da za a baka ba zai zama ɗin shi. Tunda nake ban taɓa ganin yarinya mai kaurin kai irin yarinyar nan Hafsa. Babu irin barazanar da ban yi mata ba akan ta sa Taufik ya sake ta. Amma yarinyar nan ta ki. Wai ranka daɗe, ina zan kanka ne? Allah ka je kawai. Haka wani da. Bacin ba tare aka haife su da ita da Taufik din ba. Ai ko tare aka haife su ya zama dole su ya sake. Sannan kwana za ka sha. Ai 500. A canji. Haba. Ai da ka gaya mun 1000 ce. Ai kan mu zo na mun tsaya mun ne mutum ba da canji ne. Ka gaje ka ɓata min lokaci ni sauri nake. 1000? Yabanka ne ya tsaga. Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta kunsa, komai nisan jifa kasa zai. Duk abin da za ka faɗa, ka tabbatar gaskiya kake faɗa mana. Ƙwarai ma da gaske. Ai ranka ya daɗe. Ai da ka ɗauko shi kawai ji ne ya ji ina ambatan Hafsa. Bai san ma cewa ni maƙocinsu ba ne. Ina kiran Hafsa da Taufik. Yanzu idan muka je da kai, za ka iya gane gidan? Ranka ya daɗe, ai gidan da na kai su ba ɓoyayyen waje ba ne. Ƙwarai da gaske zan iya ganewa. To ya sunansa? Ya faɗa ma sunansa ko ka ji ya faɗi sunan shi? To, tun da na ɗauko sa ban ji an kira sunansa ba, kuma shi ma ban ji ya ambata sunansa ba. Sai dai yana magana akan Hafsa, matar Taufik, da dukkan alamu yana da halaƙa da ɓatanta. Okay. Officer!
Ni kun san duk me yake daure min kai? Wai ta ya za a yi a ce Farida tana aikata wannan harkar? Wai ba mu sani ba. Kina gani rannan Khalid sai ya kira ni a waya yake ce mun wai ma da koken aka kama ta. Wannan ai abin daurewan kai. Ta ya za a yi a ce haka? To me abin daure kai anan? Kin san kowane ɗan adam yana da sirri nashi na cikin zuciyarsa. Amma Khalid ne fa yake kira na. da Allah ka daga wannan wayar. Yasa Hakan da ya faru ya nuna cewa kada ka yarda da kowa bayan kanka. Ko kin manta cewa Khalid shine ya bata motar da aka kama ta da koken? haka ne amma gwanda ita ga mu ji da wani batu ne. Ma gano ina za mu kama. Ki gani me nake nufi? Hello? Yanzu kiran nawa ma sai ya kusan katsewa za a ɗauka? A'a, ba haka ba ne. Wai ce take salin kuma tana cikin jaka. Sai ya sa. Bidi kenan, ok ba damuwa. Na san kina tare da ƙawayenki ko? Kin san menene? Yawa. Ni fa a yanda na san Farida da kuma taurin kan Farida. Ba ma taɓa tunanin ma cewa Farida za ta bari har a latsa ta a kama ta a police station ba. Ya aka yi ma ba ma abin mamaki bane da ke san Farida hudar Iblis tunda har tana da aure ta iya barin aurenta take fitowa muke wannan shagalin. To ni gaskiya idan Farida daga abin yayi an ja bata fito ba zan gudu. Ki gudu ki je ina. Zan gudun mana an tafi loko me zan zauna in yi? Ai yadda kika gudu kafa ta kafa ki ma ba zan zauna. A'a ke ma tafiya zaki hakan da ya fara ya nuna cewa kada ka yarda da kowa ni yanzu ma iya ciki na kaɗai zan riƙa barin wazance. A to wannan dalilin irin gudun hakan kai ya faru shi yasa na ce mata tun a wannan lokacin a samu a raba kuɗin nan a bani kaso na gashi na sha wahalar banza. Ta yiwu ni ma yana neman yanda zai iya samu a amin wani sharri. Kin ga da an raba ai kin ga da shikenan an fita haƙƙin kowa ko? Ban tashi da komai ba a ciki Allah ya sa ma ina ɗan ɓoye wasu kuɗin. Da komai nake bata da ba zan samu ba. Kuma ba haka ne. Wato. To idan ba damuwa ina so mu haɗu da ku nan da minti 30. Amma me? ina matuƙar tsoro. Saboda kar mu je abin da ya faru da Farida, mu ma ya faru da mu. Ku daina jin tsoro, ku bani dama ku zo mu tattauna. Ba cikin tana ta waya Allah kaɗai ya san abin da suke faɗa ita da shi. Ni fa ita ma ban yarda da ita ba. Gani nake kawai Sara ta a zo a kama mu. Ka sa a kama mu kuma? Komai zai iya faruwa an kama masu Farida? Bayan kanki kake da kowa. A'a. Hajjaju, kawai ni fa da ya kama zubawa zan yi, ke ma ki kama kanki. Kowa ya kawai ta fashe. Dan ina da tabbacin tsoronku zai bar jikinku da zarar mun haɗu. Ok, to shi kenan ba da mu. Ok to, sai na ƙara so. Ita ƙara so. Mu je inda muka saba haɗuwa, mutanen na can. To kawai mu ƙarasa. Hagu da dama, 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 hagu da dama. Muna da zana kuna hutawa abin ba daɗi. Ya kuka yi? Bari ke dai abin ba daɗi. Ki mana bayani kuma ki ce mana mu bari? A'a. Shikenan zan faɗa muku. Khalid sun muka yi magana da shi ya ce wai yanzu gashi nan yana zuwa zai same ni. Ya zo ya same ni kuma. Me yasa za ki bashi damar ya zo wajen mu? Bayan mun riga mun zauna mun yanke shawarar daina alaƙa da shi. Ko so kike abin da ya faru da sufari da mu ma ya faru a kanmu ne? Ya matuƙar ba mu tabbacin cewa ba zai taɓa cutar da mu ba. Ke har kin ɗauki yadda kin ba wa ɗa namiji? Ba wai yadda ne na ɗauka na ba wa ɗa namiji ba. Ya kamata ku gane cewa a kowane ɗa namiji ne ya kasance haka. Kuma daɗi da ƙari a kowane lokaci bawa yana iya sauya. Ya kamata ku gane haka. Kuma Khalid ɗin nan zargin sa fa muke ba mu tabbatar da cewa ya aikata wannan abin ba. Ya kamata mu mai adalci saboda ba mu samu tabbaci ba ko mun gani da idanunmu. Amma sai mu yi shawara kafin nan sai ki zo ki tambaye mu ya kuke gani sai da nace kake daga wannan wayar da sai mu fara yin magana me ya kamata mu Ku kwantar da hankali dan Allah. Wannan Khalid ɗin ba zai je ba ne? Ban saka yana nan zuwa. A'a ni fa na gaji gaskiya an ba zai zo ba kai kowa ya kama gaban shi.
Ok, ga nan fitowa kana ji? Idan na fito sai mu haɗu da kai a bakin hanya yanzu. Ina ɗan ci abinci ne. Zan kira ka. A'a, mutumin. Manya gatan wasa. Ashe kana nan. Wallahi. Ina can sama ina VIP. Kun san kuna ku daban nawa daban. VIP? Me ya faru? Duka na gan ku a nan gaba ɗayan ku. Ka ga fa akan wannan kes ɗin ka san Khalid ya bawa wa Farida mota. Ashe mota akwai koken a ciki yanzu an kama ta ma tana police station. Kuma wannan ta ɗaga waya wai suka yi waya ta gaya mai kuma mu inda muke bayan ya yi wa Farida wannan abu. Ko ki kwantar da hankalinki ba, ki kwantar da hankalinki a kan abu. Za ku fa yi maganin wannan matsala. Kar ki damu. Kun ga yanzu wuciya bai kama ni ba kenan. Tunda daman ni ma ina da kes da shi. Sai in samu guri in zauna. Ai wucewa bata ganni ba. Tunda matsalar mu abinda na dauka duk wanda ya shafa ɗaya daga cikin mu dukan mu ta shafa. Haka ne. Kuma wannan yaron da ake magana Khalid. Ni fa kana ji an ga abin zargi duk da ya kasance shi ake zargi duk wata hanya an riga duba shine abin zargi amma ba ta tunanin cewa Khalid zai aikata mana haka. A fa iya tunanin a karamar kwakwalwa ta ke. Ni ma a kansa nake zargi na. Shi yasa ba dan ina zargin sa ba wuciya zan. Tunda kika ce min ko zai zo ai dole in jira shi. Kai kin san koyon da muke koyar da shi da Farida ya aikata hakan? Haka ne, amma dai ana uzuri ba saboda bincike yana da kyau. To ai shikenan. Muna nan muna jira za mu ji zuwan da zawa. Ok, to kai shi muna so. Amma anya, ka tuna wannan alajin wanda muka haɗu da shi wannan ranar? Ke ba ki ga abin da yake faruwa ba? Ba ki ga abin da kika wa umma ba? Ina labin ki tambaye ni ya mai ciki ko kuma ki biyo bayan mu? Ki zo kina ga mun banzar magana haka. Haka ne to ya jikin nata? Ban sani ba. Kai hakuri, dan Allah ya jikin nata. Da sauki. To alhamdulillah. Ai sai mu dora daga inda muka tsaya. Wai ki Hafsa me yasa baki da hankali ne? Gaskiya ne. Lallai Hajiya ta yi gaskiya da ta bani wannan umarnin in sake ki. Hajiya ta ce ka sake ni? Umarnin da ta bani kenan in sake ki. To kai kuma me ka ce mata? Kawai na ce ni ba zan iya sakin ki ba. In dai har aka ga na rabu da ke sai dai na bar doron duniya. Kai hakuri Tawfiq. Idan ka rabu da ni ban san ina zan je wallahi. Ki hakuri. Ki zauna da ni a haka. Na miki alƙawarin ba zan rabu da ke ba. To amma dan Allah ka riƙe mu amana. Kada ka canza akan wannan maganar da ka faɗa. To ka shiga ka watsa ruwa. Ga abinci na yana gab da karasa. In ya karasa sai. Hafsa! Hafsa! Kai! Allah ma dan gafara da fara da ko da sa. Kai! Kaza da kike nan kuwa? Abin da ni ne ka san me kike da ku. Me kike da mu gano da mu da gura da mu da sa. Allah ma dan gafara da Allah ya yi. Ka samu da ga wannan. Ai ban da wa. Ku rage wa kai. Mata da kashi. Kuma ka waka ne? Ba ka gidan ne ba ka shiga ko hanzari ne sai kashe ta kawai da tana da kunci da jira da kai sai zan da ko dai da kashe ta Allah da zai yi wa ta da Allah wannan Allah kowa ashe da kalarsa kowa me kake so a yi kenan? Tambaye shi dai, ki tambaye shi. Ta yaya za mu yarda cewa baka da hannu akan Farida? Kamar yadda na gaya muku, ni mota kawai aka bani na bata, amma ban san akwai koken a ciki ba. Mota kawai ka bata, amma ka san cewa a cikin motar da ka bata shine aka samu wannan abin a ciki? Da nake kana jina wannan zargin da ake yi a kanka. Kai kadai ne zaka iya fidda kanka. Ba wanda yake sai fidda ka a cikin wannan zargin da ake. Kai ne zaka fito ka buɗe baki domin mu fahimce ka. Saboda na yi iya kokari na domin na fahimtar da su, amma idan da har baka buɗe baki kai magana ba wanda zai fahimce ka. Manir. Sweetheart. Mu ba wa junanmu daraja ga baki ɗaya ni da kai. Duk da dai na san dukkanmu muna kokari akan haka. Ke dai chatin ne ke bata miki rai. Da kuma wayan dare ba.
wallahi na zo gidan yin kunshi ne. Kawai na ga wayannan ƙananan 'yan iskan. Wai mijinki wai ya ɗauko su wai ya kawo su. Dan Allah dan Annabi na roƙe ki kawata ku haɗu da su. Ina kike? Ku haɗu ku mata shegen duka ku mata bugun sakwara. Gaskiya kai sauri kai domin akwai matsala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dakata da Allah. Me wannan? Kayan adona ne. Ina nufin duk ganin da nake miki wannan abu ne a jikin ki. Ni fa ban gane me kake nufi ba, me ya faru ne? Kalli yarinyar nan ki kare mata kallo sama da ƙasa. Haka aka kawo ta gidan nan? Babu abin da zai hana wannan auren kamar an yi shi an gama. Akwai matsala ba? Ban taba jin labarin ma kira ba. Taba ganin ta ba irin wannan matar. Munir ne yanzu ya min text ya saki Sajida saki uku mu mai da ita gida. Amma dai gidana ne ko? Ina da ikon da zan shiga lungu da saƙo ko ina a cikin gidan nan. Na gaji da irin wa'innan abubuwan da kake min. Idan saki na za ka yi fara ka sake ni in koma gidanmu da irin wannan wulakancin da nake gani a gurinka. Zuwa ne in ce da ke ki haƙuri akan duk irin abubuwan da suka zo suka faru. Wallahi da na san wannan kalubalen zan zo in fuskanta. Ta ni haƙura da aurenka. Duk wanda ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba wallahi shi ma ba zai yi ba. Shikenan kuma ba a ɗaki na kake ba sai in baka ku kwana? Ai wallahi addu'a za mu ce Allah ya sa ya kori shegiya a gidan nan. In kin isa ki buɗe kofar nan wallahi da mun karere yaki a cikin gidan nan. Amma lafiya na ga ka shigo ranka a ɓaci. Sha rufi. Za ki gani kuwa tunda ka rantse da Allah sai kin ci mun mutunci. Bai auri mijina. Matan nan saboda tsaban makircinta har fa gwada kanta ta ringa yi a bango saboda ta min shari. Me nake gani haka? Me kika yi mata? Ba da kika ce ba kya ji ba? Wallahi dole ne ki girbi abin da kika shuka. Kowace amarya tana fuskantar farin ciki a cikin gidanta. Amma ni tun daga daren farko da barazana na fara yanzu ya fita ya bar mu ni da ke a cikin gidan. Yanzu zaki ga aikin aljanna. Kwanciyar hankalin wanda ya ajiye mu a cikin gidan nan ne yasa nake binki a hankali. Ban taba gani ba a ce a wurin yarinya ke ce zaki zauna kina koya mata girki. Kuma ita ta maida ni yanda nake yanzu. Bai kamata a ce da wuri haka ka juya mata baya ba. Manne kana jin zafi a zuciyanka? Ashe kana jin irin abin da nake ji kenan. Alhamdulillah. In baka san kanka ba nake tare da kai. Babu macen da za ta soka a duniya kamar ni. Ke kuma a gidan hankaka. Macijiya ba kyara min kanki. Yau zan kawo ƙarshen mu gabaki ɗaya. A yau ne na yadda kishiya ba abokiyar zama ba ce sannan kuma namiji ba ɗan goyo ba ne. Kawai shiga Play Store ko Apple Store ka sauke Tegal app ka amsa tambayoyi da kuma ba da sahihan bayanai na zahiri daga sannan an kama hanyar anguncewa ko kuma amarcewa. A Tegal app kadai za ku isa mun cikakken bayani dangane da wanda kuke so ku aura. Domin kuwa sai kun ga cikakken bayani akan tarihinsa, asalinsa, sana'arsa ko kuma irin aikin da yake yi. Kawai da na search filters na Tegal app za su kawo muku bayanai akan wanda suka dace da ku. Ma'ana masu kuɗi kuke so ko talaka, ma'aikacin gwamnati ko ɗan kasuwa, musaki ko musaka, mai ciwon saida ko kuma masu shekaru daidai da irin naku, kalan yarenka ko kuma ɗan jiharka, 'yar gida ko kuma 'yar ƙasar waje. Tegal app ba irin kawalan app din nan bane wato matchmaking. Idan kun ga wacce kuke so ku aura a cikin Tegal app, to kamfanin Tegal app zai taimaka muku wajen shiga tsakani domin cimma burinku na auren juna. Ga mata masu tsoron kishiya kuwa, Tegal app naku ne. Da zarar kin ga wanda kike so, kuma kuka daidaita tsakaninku, kawai sai ki danna future din Heartlock cikin Tegal app ɗinki. Shike nan kin kulle zuciyar masoyinki. Babu damar ya sake neman wata balantane a ce ya aure ta. Tegal app ba irin kawalan app din nan bane wato matchmaking. Dama bariki sanayya take dubawa ko bukata. Na gan shi a bariki ya nemi na haɗa shi da ita kuma na haɗa shi.
Okay, na fahimce ka. Kenan ba mu da wata kima da daraja a gurinka. Idan wani abu ya faru da mu, sai dai a rufe baki a shiru, sai a nemo wani abu, a nemo wani kenan. Me kake nufi da mu? Idan dai har ba za mu bukadinta ba, mu ma gaba idan abu ya faru da mu, haka zaka ce a bar mu. Ba zai yiwu ba. Dakata da Allah dakata. Duba wannan ba. Ka yi haƙuri da abin da zan gaya maka. Shin na farko babu wanda muka ga ta yi ƙarshen alaƙa da shi irin ka. Dan me ba za mu tume ka ba? Kuma kowa za ka gaya ba za ka fita daga cikin wannan zargin ba. Kun san me nake so da ku? Ya kamata mu bin abin nan cikin sauƙi domin kan mu zo muna tunanin irga riba a gaba kuma mu zo mu irga faduwa. Wannan shawara ce. Gaskiya ne wannan. To amma Fidi, menene riba na idan na cutar da ku ko kuma na cutar da ɗayan ku daga cikin? Duka ba wannan ba. Yanzu ita mutumiya ta a wani hali take? Ni na aike ta ko kuma na je na sa ta? Okay. Ko da ni nake namiji. Muna yin alaƙar ba ne saboda mu kare mutuncinmu da lafiyarmu. Shikenan kawai tana ɗan mutum sai a manta da ita. Ki ji kuma wannan zance ba. Karatun 'yan duniya ba? Yanzu abin da nake so da ku daina jin tsoro. Na yi muku alƙawarin ba za a ƙara yin abin da zai cutar da wani daga cikin ku ba. Kuma na yi muku alƙawari zan wadata ku da kuɗin da kowa sai ya amsa sunansa na buloniya. Dakata. Kowa yana son kuɗi, kuma ba wai arzikin ne ba masu ba. Amma ba zai taɓa yiwuwa garin neman ƙiba mu samu rama ba. Ya kamata ka gane. Haka maganan ki take. Shi ne maganan da muke. In kun ga za ku iya tsaya ku saurare shi, ku tsaya. Ni ba zan iya ba, saboda magana nake mutumiya ta duk da koma dai mun san me take yi, amma dai tana da amfani a cikin mu. Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta kunsa. Komai nisan jifa kasa zai sauka. Hagu da dama, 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 hagu da dama. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Aljanna Allah ya saba ma wuce ta ƙara ɓata miki rai. Me kuma ta ce miki? Dan Allah dan annabi ki magana. Ko hakan zai sa zuciyata ta sanyi daga tashin hankalin da nake gani daga fuskanki. Dan Allah dan annabi ki share hawayenki. Kada ƙasar gidan nan ta shige ni akan gazawa akan yi miki adalci. Gashi. Da Allah ka taimaka min ka amsa, dan Allah ka karba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan yi da wannan? Na so a ce na rayu da kai, rayuwa na har abada. Na so a ce na cika adadin numfashina a gidanka. Amma na fahimci ƙarfin gudumar da take son ta rusa ƙofar da na rufe, ta fi ƙofar ƙarfi. Da dukkan alamu za ta yi nasarar rusa katangar da aka gina ta da tsantsar yarda da aminci. Ban fahimce ki. Zuciyata ta kasa yarda da abin da kake harsashi game da furcinki. Dan Allah dan annabi, Mubarak ka sake ni. Haba da aljanna. Wannan wace irin magana ce? Ke fa mai ilimi ce. Mubarak ba zan iya zama da kishiya ba, ka san na da tsananin kishi. Ba zan iya ba, ka sani. Da za a bani zaɓi da na zauna da kishiya da na zauna da baƙin kumurci, zan zaɓi zama da baƙin kumurci a cikin gidan nan, zai fi min sauƙi. Saboda na san shi cuta ta zai yi, ita kwa kishiya fa tana zuwa da launuka kala-kala fiye da na wahainiya. Dan Allah dan annabi, yar aljanna, ki haƙuri, ki bani dama, bari in je in samu mama. Ba na tunanin za a dace, tunda a dama an zazzauna ba a dace ba. Kawai tunda ka yanke shawara magana ta ƙare Mubarak. Bai kamata faɗuwa ta sarar mana da goya ba, har mu fara ji mun fara sabawa da ita. Wani haƙuri ne wai, don Allah ka taimaka ka karɓa ka sake ni, ka yi haƙuri. Kai!
na zo da wata magana ne da Ka samu mata auren kenan. daman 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 me? Kake ta ina? Gaya min in ji me zaka ce mu. daman mama dan Allah ki taimake ni ki bar maganar ƙara auren nan. Muna zaune lafiya da ni da matata. Tana sona ina son ta. Kuma haihuwa ai nufi ne ga Allah. In Allah ya sa tana da rabo zai bata. Mubarak ni zaka gaya zancen banza zancen wofi? Ni zaka yi wa zance biyu kamar tsohuwar banza? Shashancin banza da na wofi. Umarni fa na baka. Ba zaɓi na baka ba ko baka ji ba. Ko ka manta abin da na gaya maka. Taɓijan. Tunda abin naka ya zama haka zan maka maganar ƙarshe wallahi. Auren nan abin da ya fi ma shi zaka yi in ba haka ba sai na tsine maka kabu duniya in gaya maka. Tsinewa kuma mama. Ai wallahi bari in gaya maka ya kai ni ce zan kafa ma doka kamar da ni mutumiyar banza yanzu umarni na baka ba doka ba ka je ka yi auren nan aikin banza banda ma yanzu duniya ta zama abin da ta zama da kai da ɗanka ku dinga jani in ja ina tausayin ka don ka samu inda za su ji kanka nan gaba za ka mun wannan iskancin da tsakar ranar nan to wallahi baka isa ba ka je ka yi aure in ba haka ba in tsine ma kai ta gudu ka bi bola ko tausaya ma ba zan yi ba a je mun kana a nan inda ka ɗauka. Don Allah don Allah mama ki haƙuri. Ki janye wannan maganar tsinewa a kaina. Idan ni rasa albarkanki kai na yi babban asara a rayuwata. To abin liman ko a canja masallaci. Shikenan ki haƙuri zan yi da kika ce. Haka shine mafi alkhairi a gunka dan ni na haife ka baka isa ka tsine min ya bi ni ba sai dai in tsine ma in kuma ka ce zaka ci gaba da kalubalanta ta kai zaka sha wuya a duniya ko tausaya ma ba zan yi ba wallahi fita ka bani waje in ka gama tunanin ma haife. Wannan wace irin rayuwa ce ni ina tausayin shi ya samu waɗanda za su ji kanshi nan gaba yana nan yana biyo matarsa wallahi sai na karya wannan asirin. A gidan nan da mutane kuwa. Alhamdulillah ba na gaya ma ba. To, na ce ko lafiya? Sunana Detective Umar Gaza. An turo mu bincike ne wannan gidan domin akwai wani mai laifi da muka biyo muke so mu tabbatar da yana nan gidan. Ni dai abin da na sani a gidan nan ni kaɗai ne. Ina mijinki fa? Mai gida na Allah ya masa rasuwa. Asali ma ni ba 'yar jihar nan ba ne. Asali ma ni haya na kama a wannan gidan. Ni 'yar jihar Taraba. Na zo karatu a gida. Haya nake yi kuma a wannan gidan. Ko ba kowa a cikin wannan gidan ne kaɗai. Anya ba raina mana hankali kai ba kuwa? Haba ofisa. Ni fa da kaina na zo da su ta sha'ani. Wallahi yana ciki. To in dai haka ne kuma me yasa ba mu same shi a gidan ba? Shine kuma ban sani ba. Kamar yaya yana ciki. Ko dai kayi mistake ne. Da Allah ki tsoron Allah. Yanzu na kawo mutum cikin gidan nan. Ki ce wai baya nan. To in ba mijinki ba waye shi? Kwartanki ne? A'a malam ka dai ƙara dubawa ni dai iya abin da na sani ni kaɗai ne nake zaune a cikin. Sorry ki yi haƙuri mun tashe ki kina bacci. To amma za mu dawo bincike amma abin da nake gargaɗa ki kada ki ɓoye mana mai laifi a cikin gida kuma mu zo mu same ki da laifi kin ga ke ma ba za mu kyale ki ba. Shikenan ki koma gida mun gode. Da Allah ki fito da shi mana. Yawwa yanzu abin da nake so da kai ka wuce maka fi office in so sai mu je mu fita ba ka. Ni kuma? Kwarai da gaske. Aba ofisa. Ni fa neman abinci na zan tafi. Kuma kun ce in kawo ku gida, na kawo ku gida. Na gama aiki.
idan ba mu da kaina muka taho da kaina ai daga ofis muka zo kuma kaga dole sai na mai daga ofis domin mu cikin wani bayani. in ke da ka shaida Yanzu abin da nake so da kai ka wuce mu koma ofis. in ke da a shiga ciki a duba. Ba zai yi ba haka. Ka wuce mu koma ofis. nan da ai nan ne ya kamata a duba saboda wannan matan ba lalle gaskiya take faɗa ba za ta iya yiwa kwarfinta ne ta ɓoye shi a cikin ya kamata mu shiga mu duba ne ni ka bani umarni in shiga duba. A doka ba haka take. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bawan Allah ina mijina. Ba kuke nema? Mu ne wanda aka kira a waya akan maganar Mubarak. Ku suwaye a wajensu? Ita mahaifiyarsa ce ni kuma mijina ne. Dan Allah ku taimaka ku fito mana da shi. Ok, ku jira ni ina zuwa. Officer! A bar mani da ke kar a shigo tsakanin da ki fito ki bayyana ni maza na bayyana. Makaddara. Kaddara kamar yaya. Kai mana bayani yadda za mu fahimta. Kunga, kwantar da hankalinku. Ni na san ina da gaskiya. Kuma in Allah ya da dindirin dadewa gaskiya za ta nuna halinta. To wai ka faɗa mana asalin me ya faru ne? Da har aka kawo ka nan wajen. Ina aiki na ne na acaɓa na ɗauki fasinja. Sai na je na waya yana cewa su suka sace Hafsa, matar makocin mu Tofik. Ni kuma kawai na zo police station na faɗa. Muka tafi inda na ajiye shi, aka tadda ya gudu. Kana nufin wai zargi suke da sa hannunka a batan Hafsa? Ƙwarai ma da gaske. Hai, lokacin kai. Matata, ba abin da nake bukata a wajenki, face ki min addu'a a cikin yanayin da nake ciki a yanzu. Allah ya fitar da kai. Insha Allah gaskiya za ta bayyana. Mutai mana. Ko kuma ku tafi ku tafi. Dama. Yawa sai ga. Yasa. Ka ba su wannan suspect din. A rufe shi. Shi ne zai ba ku shi. Ba abin da Taufik ya ƙaru da aure da zuriya irin mai su kuma dole yau ka sake. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ibrahim, ina gajiya. An tashi lafiya? Ya mutan gida. Sai ka ganni haka bakatata. Abin da yake tafa da ni da abin da zan faɗa ma ka san shi. Domin na san za ka ji labari kan abubuwan da yake faruwa a kan Farida. Duk da ba kwa tare da ita, abin da nake so ka taimake ni. Don Allah ka shiga maganan nan. A samu maslaha. Domin a yanzu haka ana ciki ɗan za a kai ta CID. Kuma ka san CID idan aka kai ta daga can kuma kotu za su tura. Kuma akan wannan ishu ɗin da ka sani, don haka nake so ka taimake ni. Ka yi wani abu a kai. Baba, dama akan kis ɗin Farida ne, ni babu abin da zan iya akan wannan. Ina ganin ba matsala bane, wanda matsala ne Hajiya za ta yi magana.
Gaskiya akan kes ɗin Farida babu abin da zan iya. Abin da ya bani tsoro sosai, don yanzu mata tsoronsu nake sosai. Yanzu Ibrahim haka za mu bar baiwar Allah nan cikin wannan yanayin, ni ba ni da ƙarfi? Kada fa ka manta, kun taɓa yin aure fa na sinna da yarinyar nan. Kun yi zama na sinna da yarinyar nan. A cikin baiwar da Allah ya maka, da alfarmar da Allah ya ma, nake so ka daure, don Allah don annabi, ka taimaka min ko ba don komai ba, ko don furfurata. Ina so ka yi da wannan gungun guda. Na san baka gane Hausa da ni. To bari mu yi. Ina so ka saki Hausa domin na san ita ce silan abin da ka shiga a wannan lokacin. Kamar jiya. Wallahi tallahi ba zai iya Hausa ita ce rayuwa ta dan Allah ne. To barka da ba shawara nake ba, umarni nake baka. Dole ka yi shi. Wallahi hajiya Hausa ita ce rayuwa. Dogo da Hausa wallahi yana da mutuwa kina. Lalle sanin ne da jama'a. To barka da ga maka. In bakin tsafi ma aka maka. To yau insha Allah ya kai. Maza ka rubuta. Ka karba da ce. Ni da kaina zan karɓi takardar nan zan kai har gidansu. Manir. Sweetheart. Mu ba wa junanmu daraja ga baki ɗaya ni da kai. Duk da dai na san dukkanmu muna kokari akan haka. Ke dai chatin ne ke bata miki rai. Da kuma wayan dare ba. Wallahi na zo gidan yin kunshi ne. Kawai na ga wayannan ƙananan 'yan iskan. Wai mijinki wai ya ɗauko su wai ya kawo su. Dan Allah dan Annabi na roƙe ki kawata ku haɗu da su. Ina kike? Ku haɗu ku mata shegen duka ku mata bugun sakwara. Gaskiya kai sauri kai domin akwai matsala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dakata da Allah. Me wannan? Kayan adona ne. Ina nufin duk ganin da nake miki wannan abu ne a jikin ki. Ni fa ban gane me kake nufi ba, me ya faru ne? Kalli yarinyar nan ki kare mata kallo sama da ƙasa. Haka aka kawo ta gidan nan? Babu abin da zai wannan auren kamar an yi shi an gama. Akwai matsala ba? Ban taba jin labarin ma kira. Subhanallah. Taba ganin ta ba irin wannan matar. Munir ne yanzu ya min text ya saki Sajida saki uku mu mai da ita gida. Amma dai gidana ne ko? Ina da ikon da zan shiga lungu da saƙo ko ina a cikin gidan nan. Na gaji da irin wa'innan abubuwan da kake min idan saki na za ka yi fara ka sake ni in koma gidanmu da irin wannan wulakancin da nake gani a gurin ka. Zuwa ne in ce da ke ki haƙuri akan duk irin abubuwan da suka zo suka faru. Wallahi da na san wannan kalubalen zan zo in fuskanta. Sai ni haƙura da auren ka. Duk wanda ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba wallahi shi ma ba zai yi ba. Shikenan kuma ba a ɗaki na kake ba sai in baka kwana? Ai wallahi addu'a zamu ce Allah ya sa ya kori shegiya a gidan nan. In kin isa ki buɗe kofar nan wallahi da mun karya ki a cikin gidan nan. Amma lafiya na ka shigo ranka a ɓaci. Sha banna sha rufi. Za ki gani kuwa tunda ka rantse da Allah sai kin ci mun mutunci. Kin auri mijina. Matan nan saboda tsaban makircinta
har fa gwada kanta ta ringa yi a bango saboda ta min shari. Me nake gani haka? Me kika yi mata? Ba da kika ce ba kya ji ba? Wallahi dole ne ki girbi abin da kika shuka. Kowace amarya tana fuskantar farin ciki a cikin gidanta, amma ni tun daga daren farko da barazana na fara yanzu ya fita ya bar mu ni da ke a cikin gidan. Yanzu zaki ga aikin aljanna. Kwanciyar hankalin wanda ya ajiye mu a cikin gidan nan ne yasa nake bin ki a hankali. Ban taba gani ba a ce a wurin yarinya ke ce zaki zauna kina koya mata girki. Kuma ita ta maida ni yanda nake yanzu. Bai kamata a ce da wuri haka ka juya mata baya ba. Manne, kana jin zafi a zuciyanka? Ashe kana jin irin abin da nake ji kenan. Alhamdulillah. In baka san kanka ba nake tare da kai. Babu macen da za ta soka a duniya kamar ni. Ke kuma a gidan hankaka. Macijiya ba kya ramin kanki. Yau zan kawo ƙarshen mu gabaki ɗaya. A yau ne na yadda kishiya ba abokiyar zama ba ce sannan kuma namiji ba ɗan goyo ba ne. Wayyo kafata, wayyo kaina, wayyo cikina, na lallashi. Kai, Allah, wayyo wuyana. Kai, wayyo kafata. A'a, Ilu? Lafiya na ganka kana tafiya a wani babbare a lallanjare? Wallahi mana tunda na wanka da ruwan sanyi nake jin kaikayi a jikina sannan ko tsuguna sai ya kasa fitowa. Ga wata kasala da nake ji a jikina. Wayyo wayana, wayyo wuyana. Wai duk zaman da kai a garin nan baka da labarin Alkamar Islamic Herbal and Medicine Center? Alkamar? Kwarai, Alkamar. Dan Allah ko zaka taimaka ka kai. Cibiyar Alkamar sun shirya muku ingantattun magunguna wanda za a sha a warke da yadda Allah. Ina masu fama da sihiri, ko samu, ko jini, ko kuma taɓarɓarewa al'amura. Wannan cibiya ta mu ta Alkamar ba ta tsaya iya nan ba. Muna ba da maganin istimina'i, ma'ana wasa da al'aura. ‘Yan uwana ku kiyaye domin istimina'i yana haifar da illoli da dama ga al'umma. Ga masu neman mu muna nan a garin Kano, Ɗorayi Ƙarama, layin boda. Za mu yi aika muku da saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Mun gode. Me yake faruwa? Don jikin lafiya har yanzu? Wallahi har yanzu in gaya miki ciwo ya ƙi cinyewa. Duk asibitotuwa mun je an yi hoto ba abin da ake gani. Mai gidana ma yanzu mun yanke shawara kawai za mu fita ƙasar waje ne. Can Egypt a ci gaba da dubai. Kar ma ku dora kanku wani zuwa Egypt saboda su da suke Egypt din ma suna zuwa nan neman magani. Na san kin san nayi wannan rashin lafiyan kuma rashin lafiyan da nayi na san abu ne mawuyacin gaske ke makamancin sa kuma alhamdulillah na samu sauki. In dai ciwon ki ba na ajali bane alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in dai kuka je Abu Arif Islamic Medicine Center to insha Allah za ki samu sauki. Ina mai farin cikin sanar da ku dukkanin larurar da ta gagara cikin kudirar Allah da buwa ya sa in Allah ya so ya yadda idan ka zo wannan cibiya ta Abu Arif za a samu matsala a kanta. Ina waɗanda suke fama da sihiri musamman sihiri yaƙi cinyewa an rasa gane menene yake damun ka. To da izinin Ubangiji idan ka zo za mu haɗa maka ibdali wanda zai taimake ka rayuwa ta kyau ka koma cikin network abubuwa su ƙara bunƙasa. Ina mata waɗanda suke fama da larura wadda ta danganci sanyi walau na jiki walau sanyi mai ɗauke sha'awa walau sanyi wanda yake kawo ƙaiƙayin gaba da kuma fesowar kuraje. Ni'ima ta ƙaurace ya zama na mai gida yana iya faɗa cewa baya fahimtar komai ko ya iya gaya miki ko ke da kanki matsayinki na ya mace kina ji a jikinki cewa wannan larurar tawa ta kai ta kawo mijina ya fara canja mini. So in Allah ya yarda a wannan cibiya ta Abu Arif insha Allah idan Allah ya kawo ku za ku samu fa'ida. Ina 'yan uwa maza masu fama da yanayi na rashin karfi na kuzarin ɗa namiji so da izinin
hagu da dama, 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 hagu da dama. Ni ya lura wani ɗaure sai an je gidan tara, in har ka bi dama hagun ita ma na nan tana jira. Sauyin lamari zai zo ma kai dai kar dai ka tizira, wannan lamarin tabbas a cikin akwai kaddara. Hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama. Hagu da dama, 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 hagu da dama. Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta kunsa, komai nisan jifa kasa zai sauka. Hagu da dama, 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 hagu da dama. Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta kunsa, komai nisan jifa kasa zai sauka.